abin kunya a Kano, jiya an yi hira ta rashin mutunci a Kano, jiya an zubar da daraja a Kano, jiya an zubar da mutunci a Kano, jiya an zubar da martaba a Kano. Kun san mun je garin Madobi, mai girma gwamna ya je ya kai wa hakimin Madobi dattijan arziki ya kai mai ziyara. Hakimi ya yi magana mai kyau, hakimi ya zuga mai girma gwamna, ya ce mai girma gwamna shi ya kamata ya ci gaba da aikin da yake yi. Haka aka yi, to sai aka yi hira jiya, sai aka tambayi Baba Rodo na Kwankwasiya jiya, aka ce hakimi ya yabi gwamna, hakimi ya ce gwamna ya ci gaba, hakimi ya ce gwamna yana da daraja, hakimi ya ce gwamna yana da mutunci. Sai Baba Rodo ya ce idan mafaɗin magana wawa ne mai ji ba wa Allah ya sa. Wai irin waɗannan mutane su ne suke so a zaɓe su je gwamnatin jama'a. Za ku zaɓe su? To Bahaushe yana cewa ɗa baya gudu a gare ba za ta gudu ba ɗan ta yi da kamar kumbo. To ɗan takarar da ya ɗauko halinsu ɗaya, irinsu ɗaya, ba sa ganin girman mutane, ba sa ganin girman mutane, ba sa daraja mutane, ba sa daraja iyayensu, ba sa daraja yan uwansu, ba sa daraja sarakai, ba sa daraja masu kuɗi. ABC saboda haka mutanen Kano suna so musu as. ABC yanzu wanda zan gabatar